a taimaka mani ni kadai, a bani ni kadai, taimaka mani ni kadai, a bani ni kadai. Garba jikan garba, Habu na habu, dan uwan manawa. habu na habu, Garba jikan garba, habu na habu, kai ka tara abinka, habu na habu, kai ka cinye abinka. habu na habu, Dan uwan manawa, habu na habu, yarinya ga a bani kaɗai. Garba jikan garba, habu na habu, dan uwan manawa. habu na habu. Yarinya lami shaga mu. Bawan Allah, da Allah a taimaka mu da sadaka. Allah malam a taimaka mu da Allah ba mu karya ba. Taimaka mu da sadaka. Wallahi da na hango ku daga nesa wallahi har ga Allah na ne in taimake ku wallahi. Allahu akbar. To sai dai wallahi ni ma wata matsala ce ta same ni wallahi. Sha. Mashin dina ne wallahi ke ta bani matsala wallahi daga makaranta nake wallahi. Allahu akbar. Wallahi yanzu haka ma naje ATM kuma naje wurin mai POS duka ko ina layi ba dama. Wallahi ka ganshi nan ban samu bayan saurin da nake in samu in tai wallahi yanzu in hidda in cire kuɗin dama na samu wallahi naira 1000 zan baku wallahi. Wallahi ka ji matsala. Ai yaro in dai kai niyya ai shikenan. Sharhabilu. Abin nan a bashi hidda mana 1000. To, gashi. Allah saka da alheri. ATM. Allah saka da alheri. Almajiri da POS. Almajiri da POS. Kan Taimaka. Taimaka malam. Taimaka. Taimaka yaro. Taimaka yaro. Taimaka yaro. Taimaka yaro.